Na farko wannan tasha ɗan kimana subscribing latin da kuma comment saboda ta nan ne zaran mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Baci ɗaya za ku gano yan yawacin ƙoƙarin idan a gawon kawon ku. Duk wata sanarwa da muka sanda ta in an tar da ku nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa shi sa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing latin da kuma comment ta nan ne zaran mun ɗora muku duk wani shirye-shiryenmu da kuma sanarwarmu za a yi muku alamar sanarwa kuma na tabbatar da wannan sanarwa ta mu sanarwa ce da kuke jin daɗinta take ilmantar da ku nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa to ku ci gaba da yi mana subscribing latin da kuma comment ta hanyar zaran mun ɗora muku duk wani shirye-shiryen za a yi muku alamar sanarwa ba iya wannan ba na sauran dina-dinan kano duka za ku ga muna yawo bakin ƙoƙarinmu don a kawo muku duk wani abin da muka san zai ilmantar da ku nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kan da kuke ba mu da kuma kulawa da jajircewa da kuke mana na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya.